Awal Izane. Yeah, yo! Rawan baya, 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 baya. Rawan baya, oh ya taka rawan baya. Taka rawan baya. Oh ya taka rawan baya. Nace taka rawan baya. Dutse isa da popotu mai karshen namba popotu. Takarwar gida 642 baby Aisha mai kantu. Matsau kusa mai tatu yan bakin ciki sai dai ku mutu. Ba fula ko bana kin kari yarin